تدير سامزاتيري سامزالوية تدير سامزاتيري سامزالوية يا سامزادة كان تقوى aikin su dai yana da yawa wai su daga da surfawa na san abin akwai rigima ba sa iyawa da ƴan maza suna layi ina fito ina juyi da riguna suna sauyi daga sun fito suna sona ko yari mane ki dai gane baba na ku kin ga sarki ne ai ta kin yabo na kauna ne ya laila zaki min haka na so ki gane kuma kin ga lokaci na ni baba na ko shi minista ne sai da ki bar ni ni masoyi ne ya laila zaki yi min haka na so ki gane kin ga gwamnati na ce baba na ko gwamnati na ce danya tambayan na ce ke ce laila ya laila karki min haka na so ki gane gani kin ga dan gayi ni ga nake na fi dan kauye wazo ni da tuwo mun yi tawaye ya laila zaki min haka na so ki gane ya daga nan kar in jefe ka in ka kular da ni in mare ka ko fa in ta aje a daure ka waza kai wa burga ne kai wane ne ku yi hakuri ku gyara tsarinku na ce ni fa ba ni kaunarku dama dai ku janye tsummanku wallahi ba ni san kowa dama ku gane ya laila zaki min haka na so ki gane ya laila zaki min haka na so ki gane ya laila zaki min haka na so ki gane wallahi ba ni kaunar ku dama ku gane
Laila, Laila, Zaki, man haka mun soke gane. Laila, Laila, Zaki, man haka mun soke gane.